Yadda za ka sauke wannan fim ɗin mai suna Jaraba, ka tsaya kalli bidiyon daga farkon sa ƙarshe. Ko in ce ka saurari wannan bidiyon daga farkon sa ƙarshe. Yau za ku ga salon ya sauya. To an samu wata matsala ne, ko in ce wasu matsaloli da suke faruwa a kan duniyar fina-finan Indiya. Ka san akwai copyright a kan duk shirye-shiryen da muke ɗora a halin yanzu. To shi sa muka fiddo da wannan sabon salon wanda kawai iya wannan za ka dinga gani, ko kuma ka dinga duba tsofaffin bidiyoyin mu wanda suke akan YouTube a halin yanzu. Ka duba su, idan ka duba sai ka copy, sai ka yi da yadda ka yi yadda ka ga wancan tsofaffin bidiyoyin, sai ka zo ka duba wannan ɗin shi ma dai. Ma'ana sai ka yi bila, sai ka yi yadda ka yi wancan ɗin, haka za ka zo ka sauke ka yi domin ka sauke wannan fim ɗin shi ma dai a cikin wayarka mai suna Jaraba. Da kuma wasu wanda za su dinga zo muku nan daga gaba. Idan ba ku manta ba, a can baya muna nuna muku daga farko har ƙarshe duk yadda za ka yi, ka shiga nan ka fita nan ka sa makullin sirri kawai. To yanzu ɗin ma za mu dinga gaya muku, amma ba za mu nuna muku ba saboda nuna muku ɗin akwai matsala. Yauwa kamar dai idan kana son kuma zo da kai mai ba za ka iya gane kwatancen ba, za ka iya duba tsofaffin bidiyoyin mu. Idan ka kalla ka fahimta, sai ka zo ka shiga cikin website ɗin. Idan ka ga fim ɗin, sai ka zo kalli bidiyon wannan, sannan ka ga makullin sirrinsa. Idan ba ka buƙatar duk wayannan abubuwan, abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu akan wannan number da kake gani domin shiga group VIP Indiya Hausa, inda za ka dinga samun sabbin fina-finan Indiya Hausa masu fitowa kullum a koda yaushe a cikin sauƙi, ba tare da ka sha duk wayannan wahalhalun ba. Ba tare da ka yi komai ba ma, kana a cikin group kawai za ka jira ne a dinga turo fina-finan Indiya sababbin fita kuma koda yaushe kullum. A halin da ake ciki muna da fim ɗin da ya haura miliyan a cikin wannan group na mai suna VIP Indiya Hausa, kuma duk sabbin fita ne. Kuma idan yau ka shiga cikin group ɗin, za ka iya samun wannan fina-finan da kake na zayyana a halin yanzu. A cikin kwana ɗaya a kullum muna tura fim uku zuwa huɗu, sannan kuma a wata muna turo da fim 100 zuwa 99. To idan kana buƙatar shiga tsarin VIP Indiya Hausa, za ka tuntuɓe mu akan wannan number da kake gani. Amma a halin yanzu idan kana son ka sauke wannan fim a cikin wayarka, abin da za ka yi shine ka je kan Google, sai ka rubuta hausaproject.com.ng. Da zaran ka shiga sai ka ga fina-finai ga sunan daban-daban. Ba zan iya nuna maka ba saboda akwai copyright. Yanzu idan ka zo ɗin, bayan ka shigo, sai ka duba ga fim ɗin da kake buƙata ka sauke. Idan misali wannan fim ne mai suna Jaraba, sai ka danna akan sa. Da zaran ka danna akan sa, za ka ga an ga ɗan bayanai ga sunan dai, sai ka shiga ka danna ka ƙara danna ƙasa. Da zaran ka danna ƙasa, sai ka saka makullin sirri. Makullin sirri shine na ce maka dai, sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farkon sa ƙarshe. Domin akwai wasu makullan sirri, wasu lambobi guda 6 wanda muke ajiyewa da kaɗan. Muna ajiye su lambobi ne daga guda 6, daga lamba ta farko har ta ƙarshe. Yauwa to shine dai da za ka sauke wannan fim a cikin wayarka mai suna Jaraba. Kuma a cikin website ɗin za ka iya tuntuɓar mu kai tsaye ta WhatsApp. Za ka iya fina-finai ga sunan dai bila adadin a cikin wannan website ɗin. Idan baka sani za ka rubuta ba, ga shi dai kamar da ke yin haka, wannan rubutun shi za ka rubuta. Idan baka iya ba, kana iya ka duba a ƙasan wannan bidiyo akwai wani link na farko, shi zai kai ka direct a cikin website ɗin. Yauwa to sai mun sake haɗuwa, ka yi subscribing sannan ka yi sharing, ka yi liking.